يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur da ke nan Wusatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da amincewa da yadda da muwafaka na Alhayyu Alkayyum. Za mu ci gaba da darasi a yau. Idan zan tuna daidai yau za mu tashi akan darasi ne na 22 a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1446 insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin jerin gwanon bayi da ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Ya Allah, dukkan ibadu da muke a wannan wata mai albarka na Ramadan, Allah ka amsa mana. Dare na gaba gare mu shi ma dare ne na 23. Yana daga cikin darare da ake kyauta da zaton na iya zama dare na Lailatul Qadri. Tare da cewa mun yi bayani akan dare na 21 da ya wuce, amma kada a yi ƙasa a gwiwa. A ci gaba da ibada da neman dacewa a wurin Alhayyu Alkayyum subhanahu wa ta'ala don ya karbi ayyukanmu ya sa mu dace. Ko da ba daren Lailatul Qadri ba aka yi ibada, ana samun lada mai yawa a cikin Ramadan. Watan Ramadan dukkanin watan albarka ne, gaba ɗaya watan albarkan daga farko har ƙarshe akwai albarka a ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da Alhayyu Alkayyum, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allah ta'ala ka karbi ibadunmu a waɗannan kwanaki masu albarka. Allah ta'ala ka amsa mana addu'o'inmu. Allah ta'ala ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah ka karbi azuminmu da sallarmu da ciyarwanmu da karatun ƙur'aninmu da ambatonka Allah subhanahu wa ta'ala duka Allah ka amsa mana. Allah ta'ala ka sa ba mu yi asaran wata Ramadana ba. Allah ka sa ba mu yi asaran wata Ramadana ba. Allah ta'ala ka sa ba mu yi asaran wannan wata mai albarka ba. Allah ka jiƙa iyayenmu da malamanmu. Allah ka ƙara wa zuriyarmu albarka. A ƙasarmu Allah ta'ala ka amintar da mu, ka zaunar da mu lafiya. Wurare da ake cikin hali na kunci na rayuwa na abin da za a ci ko abin da za a sha, Allah ta'ala ya sawwaƙe wa kowa. Waɗanda suke neman aure maza da mata, Allah ya haɗa su da abokanan zama na ƙwarai. Waɗanda suke da iyalai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon rike iyalanmu da adalci da amana da tausasawa.
idan rayuwa ta kuntata Allah ta'ala ya sawwaka mana, zuriyar mu Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mata albarka. Ya Allah, duk wanda ya nufe mu da alheri Allah ka hada shi da alheri ninkin baninki, wanda ya nufe mu da sharri Allah ta'ala ka shirye shi, idan ba zai shiri ba Allah ka mai da fitina da bala'i su kare a kansa, mu kuma Allah ta'ala ka kare mu. Dukkan wani abun da ke matsa mana Allah ta'ala ka magance mana shi, wurare da ake da damuwa Allah ta'ala ka magance damuwa, ɗaiɗaiku a cikinmu da ke da matsala Allah ta'ala ka magance musu matsalarsu. Ya Allah ka sa ba mu yi asaran wata Ramadana ba. Allah ka sa mu a cikin bayin da ake karban ayyukansu. Allah ka sa an rubuta sunayenmu a cikin 'yan aljanna. Allah ka sa idan aka rubuta ba za mu fita cikin wannan list ba har abada. Allah ta'ala ka amsa mana addu'o'inmu. Bismillah, akwai tambayoyi ko? Gabanin tambaya ina aiki da wannan dama don yin ta'aziyya zuwa ga ɗaya daga cikin 'yan uwanmu kuma aminai kuma manya-manyan malamai na addinin musulunci, fadilatu sheikh Professor Muhammad Alhaji Abubakar, wanda jiya Allah ta'ala ya ɗauki rayuwar mahaifiyarsa, babban malami na shari'ar musulunci kuma malami a jami'ar Maiduguri kuma babban limamin masallacin juma'a na Alhaji Muhammadu Indimi da ke Dambuwa Road a Maiduguri. Muna ta'aziyya gare shi, muna ta'aziyya zuwa ga kaninsa Dr. Ahmad, muna kuma ta'aziyya zuwa ga sauran 'ya'yan marigayiya gaba ɗaya da kuma mai gidanta babanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kai lada zuwa ga 'yan uwa waɗanda wannan rashi ya shafe su, ita kuma muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi bakuncinta, ayyukanta na ƙwarai Allah ya karɓa, wurare da ta kuskure Allah ta'ala ya yafe mata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da ta tara a can yafi abin da ta bari a nan. Muna ƙara addu'a da inna lillahi ma akhadh, muna ta'aziyya da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Na Allah ne abin da ya bayar, na Allah ne abin da ya ɗauka, kuma kowa a cikinmu lokaci yake jira. Idan lokaci ya yi babu dabara, kowa a cikinmu zai tattare ya tafi. Allah ka girmama ladanmu. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana. Allah ya kyautata ta'aziyyarmu, kuma Allah ta'ala ya gafarta wa mamatanmu, iyayenmu duka da suka rasu Allah ya gafarta musu, ya ji kansu. Allah ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Allah ta'ala ya karɓi bakuncinta. Duk wani wanda aka yi wa rasuwa watakila ba mu da labari, muna ta'aziyya zuwa gare shi. Allah ya ji kan mamatanmu gabaki ɗaya. Allah ya sa abin da suka tara a can ya fi abin da suka bari a nan. Fadilatu Sheikh Abdulwahab Abdallah, imamu ahli sunna, ba lafiya, duk da yana samun sauki a Kano. Muna roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya. Allah ta'ala ya sa jinya ta zama kafara ne na zunubansa, kuma muna ƙara addu'a da la ba'asa bihi tahurun insha Allah. Allah ya sa kafaran zunubai ne. Dukkan wanda ke da mara lafiya ko wanda bai da lafiya Allah ya bashi lafiya. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. In akwai tambayoyi masu ma'ana a iya duba abin da ya sawwaka. Bismillah. Malami tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yace ina wa malam da alaramma gaisuwa da fatan alkhairi. To muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi insha Allah. Yace kuma Allah ya ji kan iyaye. Amin ya hayyu ya qayyum. Yace dan Allah malam tambaya ta ita ce, na rasa mahaifina last year, wato shekarar da ta gabata. Yayi ta fama da jinya har ƙarshen Ramadan bai samu yin azumi ba. Kuma bayan sallah da kwana biyu Allah ya yi masa cikawa. Shin menene ya kamata mu yi na azumi da bai samu yi ba? Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Daga Abdurrahman Dangana Suleja. Muna farawa da ta'aziyya zuwa gare ka da 'yan uwanka, shi mahaifi da ya rasu, Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ko kuma Allah ya baku ladan haƙuri. A cikin asharhul mumti' ala zadul mustaqni na Ibn Uthaymin rahmatullahi alai, ya yi magana akan matsalolin da ke da alaka da rama azumi a mujalladi na 6, wato volume number 6, specifically number na 450 zuwa 453.
hatta tambaya da ke da alaka da matsalar ka ya amsa a wannan wuri. Ya kawo maganganu manya-manya guda biyu in mun raba su gidaje uku akan rama azumi na mamaci ya dace a yi. Na farko ya ce akwai malaman da suke da fahimtar ciyarwa, na biyu akwai wanda suke da fahimtar rama azumi a wani hali, akwai kuma halin da ba a ramawa, na uku akwai wanda suke da fahimtar Allah yana iya yafewa. Na farko da ya fi ƙarfi shine ciyarwa. A wannan littafi na asharhul mumti ya kafa hujja na dalilan cewa ana iya ciyarwa idan mamaci ya rasu. A kowane azumi ɗaya sai a ciyar da talaka, miskini ko fakiri abincin da zai ishe shi. Ba wai kai a bashi dibinan bauɗa baki ba, a'a abincin da zai ishi mutum ya ci ya ƙoshi. In aka ba mutum ɗaya to na azumi ɗaya ne, in biyu ne na azumi biyu, in uku ne na azumi uku. Ya kuma halatta yanzu misali mutum bai samu azumi ba, azumi 29 ya kare, sai a tara mutum 29 ran azumin karshe, sai a ba kowa abincin buɗe baki sai ya koshi a matsayin azumi 29 wannan yayi. Don haka Anas bin Malik ya radiyallahu anhu a halin da bai samu ikon yin azumi ba, don haka ana ciyarwa mutum wanda yake lafiyayye ya ci ya koshi, kamar aran ma yanzu haka a ce sai ya ci ya koshi. Kaga dai ai shi ba iri na lange-lange bane haka ko? Yauwa, so kagan an ce aran masu ya koshi to gejin nasa zai dan haura nawa. Ni inda dan koshi maybe shi bai wuce malejinsa, bai dan wuce dan kadan haka aran ba. Na biyu suna ga ana iya yin azumi, kaman cewa ciyarwa da yawa daga cikin malamai sun tafi akan haka, ko da Sheikh Salim bin Eid al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdul Hamid a cikin Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam sun ka hadisai da dama akan su, suna ga ciyarwar ma kawai shine abin da za a yi. Na biyu akwai rama azumi, malamai da dama sun tafi akan halastin ana iya rama ba sai an ciyar ba, dogaro da hadisi da ke Bukhari da Muslim. Yana Bukhari hadisi na 1952 da ke cewa man mata wa alaihi siyam sama anhu waliyuhu, wanda ya rasu ana bin sa azumi to waliyinsa yana iya rama masa wannan azumi din. In an ce waliyi wanda ake ɗauka kamar a ce next of kin haka, to waliyi na iya rama wa mutum azumi. A nan Ibn Uthaymin rahimahullah ke cewa wajen ramawa na waliyi ya halatta waliyan su raba azumi. Misali magidanci ya rasu, ‘ya'yansa 29 kuma bai azumi 29 ba, sai kowane ɗa ya yi ƙwaya ɗaya in aka yi yayi. In su uku ne azumi 30 sai suka raba 10 yayi. Idan su 10 ne azumi 30 sai suka raba 3 yayi. In ma mutum ɗaya ne ya yi al'imani a nan, ya yi al'imani ba alkafura ba, sai ya yi al'imani sai ya ce zai yi duka, sai duka azumin da ake bin babansa, to a nan ma ya yi. Duka waɗannan options sun yi. Na uku Ibn Uthaymin rahimahullah yake cewa akwai kuma fahimtar cewa in ba da gangan ya kira mu azumi ba, misali an yi azumi 10 sai jinya mai tsanani ta rufe shi, ran da aka yi na 25 sai ya rasu, kaga ana bin sa azumi nawa? 15. sai ya ce to a nan tun da bai warke ya samu ikon yin azumin ba, a fahimtarsa a nan ko ba a yi azumi ba Allah ya yafe masa don bai samu daman yi ba. Yana ga ana ramawa ne ga wanda ya warke bai rama ba kuma ya rasu, to a nan yake ga za a rama. Amma wanda daman bai samu iko ba, a wannan jinyar da ya kwanta bai tashi ba, so ya ce ba sai an rama ba. Amma ihtiyatan malamai suna ga a rama azumin ko a ciyar, insha Allah ta'ala alal akalli za a samu ladan nafila ko da ba wajibi bane a kansa, ga ra'ayi wannan da aje gaba ga Allah a tambaye shi. Wannan su ne fahimci uku, sai ku ciyar masa ko ku rama masa azumi, wallahu ta'ala a'alam. Malam mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace Allah ya kara wa malam da alaramma lafiya da nisan kwana, Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Yace kuma Allah ya sa na sami damar ganawa da malam wata rana. To Allah ya hada mu a cikin alheri insha Allah. Yake cewa tambaya ta, to ai baka yi wa iyayenmu addu'a ba, to Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu gaba daya. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya musu rahama. Na'am. Yake cewa tambaya na anan ita ce, likita ne yana aiki a asibiti tsakanin shi da Allah, kuma yana ƙoƙarin kiyaye dokokin Ubangiji a aikinsa. Wata rana sai aka sami akasi,
ya yi aiki da kuskure kuma mara lafiya ya mutu, to a nan zai iya azumin kafara ne ko kuwa? Na gode, a sha ruwa lafiya. Daga Abdullahi wato Rabi'u, tashar mai gadi, karamar hukumar Makarfi ta jihar Kaduna. Sai mata masu juna biyu da suke neman addu'a wurin malam, Allah ya sauke su lafiya. masu juna biyu Allah ya sauke su lafiya kuma ya albarkaci abin da ya ba su. A cikin almuntaka min fatawa a sheikh saleh bin abdullahi al-fauzan al-fauzan, akwai almuntaka, jerin fatawoyinsa ne mujalladi 5 ne. A mujalladi na 3 ya amsa tambaya kan abin da ke da alaka da diyya da kafara da makamantansu, a namba na 280 da 281 a mujalladi na 3, mujalladi na 3 namba na 280 zuwa 281 haka ne. Yana cewa idan likita ya yi sajiri, dalilin tiyata da ya kuma Allah ya sa wanda aka yi bai fito ba, bai tashi ba, sai ya rasu, za a duba abubuwa biyu ne. Idan ɗaya daga cikin biyu ya faru, to likitan nan sai ya yi kafara. Har ma ya ce kamar Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala, majmu'un fatawa volume na 17 namba na 179, ya ce kuma zai ma ba da diyya, ya ce zai ba da diyya a fahimtar Ibn Uthaymin rahimahullah. Abubuwa biyu da za a kula da su shine, na farko shine shin likitan ya kai yayi wannan aikin ko bai kai ba, yana da expertise na yi ko bayi da shi, saboda dukkan harka ta ilimi ana mutunta wanda ya karanta kuma yake da tajriba, wato ya kware wajen yi da hannu. Sai a duba shin a ka'ida likitan nan ya dace a ce shi yayi wannan aikin ko bai dace ba. Idan ya zama kwarewarsa ta kai yayi wannan aikin, to wannan ya kubuta na farko. Amma yanzu misali a ce mutum nurse ne, bai karanta likitanci ba, sai ya shiga ɗakin sajiri sai ya yi, aka samu matsala, kaga ai bayar da za a ce nurse shi zai yi tiyata ko sajiri. Mun fahimci wannan da kyau? To anan akwai ganganci. So na farko ya zama ya kware na wannan aikin, yana da tabbacin cewa doka ta ba shi dama ya yi irin wannan aikin. Na biyu kuma ya zama babu ganganci a cikin aikin. Akwai halin ganganci, misali kana cikin halin fushi ka ce za ka je ka yi sajiri, ba daidai ba ne. Likita da zai aiki hukuncinsa bai gaza na alkali da zai shari'a a kotu ba. Alkalin yana fushi ba a so ya hukunci, ko a gidanka kake fushi in kai hukunci sai ka yi regretting. So a ka'ida ya tabbatar cewa yana cikin mindset da ya dace ya yi, babu fushi, babu tsananin yunwa, babu kuma gajiya mai tsanani. Yanzu akwai gajiya ko jin baccin da kana ma shiga ɗakin kana bacci, kuma ya zama complicated aiki ne, ai bai dace a yi ba. To sai zama dai na farko ya iya aikin, na biyu kuma babu ganganci ta kowane bangaren, ba ganganci ya yi ba. Idan aka samu rasuwa babu kafara a kansa, babu diyya, babu kafara, babu diyya, don ya cika sharuɗa guda biyu. Amma in aka samu ɗaya daga cikin sharuɗa biyun nan bai cika ba, na farko bai kwarancen da ya dace wannan aikin ba, kawai shi ya sa kansa, irin yadda yanzu ake buɗe clinics all over, wani lokaci ma babu enough regulation a wasu wuraren, wani ma local government zai je ba likitan ba ne ya yi ta yin aiki, sai bayan shekara 10 a gane ashe ba ma likita ba ne, kawai ya yi aiki a asibiti ne, koyi yadda ake yi. Kaga a nan idan aka samu matsala na kisan kai, akwai kafara, akwai diyya a kansa. Me dalili? Saboda maganar da Allah ta ke cewa wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina, har zuwa karshe. Wannan aya ta 92 a cikin suratul nisa. Kaga a nan wurin, a magana mafi inganci, idan akwai ganganci ko rashin iyawa, to akwai kafara. Ibnu Uthaymin rahimahullah ce akwai diyya ma. Kafara kaman azumi 60 ko kuma a ce wata 2. Diyya kuma mun san kuɗin da ake bayarwa na diyya, in an kiyasta da dabbobi, ana ba da nau'in dabbobi sun kai guda 100. Dabbobi suna kai 100. In kuma kuɗi ne, to ana kiyasta kuɗin a bayar. In mutum bai da halin biya, za a sa 'yan uwansa, shi ake kira al'akila ko
a ɓangaren biyan diya su ne dangin uba, sai a tara dangin uba kowa sai ya kawo gudumawa an je an biya wannan. In ba su da hali ko suka ƙi biya, to in akwai baitul mali za a je baitul mali kamar yadda ibnu Uthaymeen rahimahullah faɗa a volume na 17 a shafi na 179 zuwa 180 cewa sai a je baitul mal sai a ɗauko kuɗin diya sai a biya. In akwai bukatan kuma a masa ta'aziri a ɗan ladabtar da shi, hukuma sai ta ladabtar da shi. Waɗannan shine a takaice, wallahu ta'ala a'alam. A yadda ka faɗa, in dai tambaye ta fito fili, likitan ƙwararre ne. Na biyu kace yayi akwai ɗan kuskure, sai a bincike yayi kuskuren yake. Is it a normal kuskure ko ba normal kuskure ba? Dole a bambance. Akwai bambanci tsakanin kuskure da ganganci. Dole a kiyaye, saboda akwai abin da expertise ɗinsa ne ya iya, kuma ba wani abu ya yi da ganganci ba, kawai jarraba aka samu, a nan ba za ka ɗora masa kafara ba. Duk ɗan adam tare yake bai cika 10 ba, amma ya zama clearly akwai nau'in ganganci ko negligence, wato rashin ɗaukan abu da muhimmanci, a magana mafi inganci kafara na kansa. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan yake nuna cewa dole likita ya kaffa, in ba haka ba to akwai aiki da yawa. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Na'am. Aramma muna cikin suratu Ali Imran, sura ta 3 a Qur'ani, darasi na 22. Idan ka gane ina za mu tashi, kawai bismillah sai ka fara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب cikin suratu Ali Imran aya ta 179. Ma kana Allah bai kasance ba liyadhara almu'minina zai bar mu'minai ala ma antum alaihi bisa ga abun da suke kansa hatta abun da kuke kansa hatta yamizal khabitha min at-tayyib har sai Allah ta'ala ya tantance gurbi daga mai kyau. Wa ma kana Allah liyutli'akum alal ghaib Allah bai kasance zai riskar da ku akan gaibi ba, walakin Allah sai dai Allah ya ji tabi min rusulihi mai yasha yana zaɓa daga cikin manzanninsa sai ya riskar da su akan wani abu na gaibi gabanin ya faru. Fa'aminu billahi wa rusuli, ku yi imani da Allah da manzanninsa, wa in tu'minu in kuka yi imani wa tattaku kuka yi takawa falakum kuna da ajrul lada azimun wanda yake mai girma, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu lada wanda yake mai girma. Bisa ga fahimtar al-hafiz al-mufassir Hussein bin Mas'ud al-Baghawi
cikin ma'alimut tanzil cewa wannan aya tana da alaka ita ma da abin da ya faru a Uhudu, ta ɓangaren da aka samu munafukai su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da shi da mabiyansa 'yan kaɗan suka shiga cikin sahun sahabbai radiyallahu anhum, wanda sahabban kusan mutum 700 da 'yan kai ne suka ɓuya har suka yi ta ƙoƙarin hure wasu kunne, har Allah ya kawo musu jarrabawa da ta faru kamar yadda muka yi bayani mai tsawo a kwanaki na baya. A wannan hali sai Allah yake gaya masu imani cewa abin da ya faru a Uhudu sunna ce ta Allah, ba zai bar gura gurbi ya shiga cikin masu kyau ba face Allah ya tantance gura gurbi daga cikin mai kyau din nan. Kuma wannan aya ba ta tsaya a zamanin sahabbai ne radiyallahu anhum kadai ba, har a yau sunna ce ta Allah, duk inda aka taru ake addini za a samu munafuki yana iya shigowa cikin masu imani ya zauna. To a hankali suna o later Allah ta'ala zai tantance shi, kowa ya gane munafuki ne. Ba dole tantancewan ya fito karara irin na zamanin sahabbai da ƙur'ani ke sauka ba, amma alamun munafurci sai sun bayyana da mutum a fili. Munafurci kala biyu ne, akwai annifaqul akbar, munafurci mai girma shine inda aka ɓoye kafirci a zuciya aka bayyana musulunci a fatar baki. Akwai kuma ƙaramin munafurci wanda shi kaba'irin zunubi ne, shine wanda sunna ta karantar da mu alamomin munafuki na idan yayi magana ƙarya ne, in an bashi amana ya ci, sannan kuma in yi alkawari ya karya. Waɗannan su ne alaman ƙaramin munafuki, amma su ma kaba'iran zunubai ne. Abin da ake nufi su in ba ta halilinsu mutum ya yi ba, ana ga ba su cire shi a da'irar musulunci, amma lalle rayuwarsa na cikin hatsari idan mutum ya waye gari ya yi magana karya, a bashi amana ya ce, in yi alkawari ya karya. Dukkan bawan Allah na kwarai baya karya, bawan Allah na kwarai ba a bashi amana ya ce, bawan Allah na kwarai idan aka yi in ya yi in an yi alkawari ba zai karya ba. So ala'ayi halin wannan iya magana akan nifaqul akbar ne, mafi girma, tare da cewa hatta nifaqul asgar karamin munafurci mai wannan siffofi masu shi Allah yana tona asirinsu a cikin al'umma a hankali. Sannan ayar kuma tana da alaka da kafirai, amma ta fi alaka da su munafukai, saboda kafirai alaka su da ita shine a cikinsu nan ma Allah ya bambance su a Uhudu, kuma Allah yana iya bambance su a ko'ina suke. Mafhum? Tayyib. Don Ibnu Abbas ya ce al-munafiquna wal kafirun duka suna iya shiga ciki, amma babu kokonto kashin bayan ayar yana magana akan munafukai ne masu ɓoye kafirci a zukatansu su bayyana musulunci a fatar bakinsu. Tun a zamanin fiyayyen halitta an same su. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ɗaya ne daga cikinsu, wanda zuciyar kwata-kwata babu Allah, amma a bakinsa babu wanda ke girmama fiyayyen halitta a cikin jama'a irinsa. Mafhum? Tayyib. Ma kana Allah, ma din nan wane ma ne? Nafiya ce, ta korewa ne, Allah yana korewa. Ma kana Allah, Allah ba zai bari ba. Me matsayin kana kuma a nan wurin? Fi'ilu madi ne naqis, fi'ilu madi naqisun. Ma kana Allah liyadhara almu'minina, ba zai bar mu'minai ba. Lamun din wanda lamun ne anan? Na'am? Ba ta'lil bane, lamul juhud ne. Lamul juhud ne, tana zama lamun nafi ne a nan wurin, nafi take korewa ne. Ita kuma daman lamul juhud tana yi wa fi'ili mudari'i nasaba. Kaga liyadhara, wannan nasaba din dalilinta ne, saboda ita ma tana da an mudumara, li'ayya azara ne, amma sai aka ce liyadhara kawai saboda an ɓoye an ɗin. Mafhum? Tayyib. Don haka ma kana Allah bai kasance ba liyadhara almu'minina, ya bar mu'minai akan abun da suke, alama antum alaihi, akan abun da kuka kasance kuke kansa na addini, a zauna a yi addini, a gina makaranta, a gina masallaci, a yi kwamitin taimakon marayu, a yi jami'a, a karantar da ƙur'ani, a karantar da sunna, a karantar da tauhidi, a karantar da fiqihu, a karantar da tarihi, a zauna komai ya tafi normal, babu jaraba, ba zai yi ba. In akwai wanda a zuciyar ba Allah bane, to Allah sai ya bayyanar da shi. Shine liyazara almu'minina ala ma antum alaihi,
akan abin da kuke, Allah ba zai bar haka ya faru ba. Wato rayuwar yadda Allah yake kaman, Allah ya ji kan Malam Sa'idu Hassan Jingir ya ce kaman tankaɗe ake yi, kaman ka ɗauki rariya ne ana tankaɗe abu, a rika tankaɗe shi kaɗan in ana tankaɗe da rereya, to shine yadda Allah yake cire masu imani daga cikin marasa imani. Nakan ce kuma sai an cire gura-gurbi daga cikin mai kyau, don in ba a cire gura-gurbi cikin mai kyau ba yana iya lalata sauran. Idan lemo ɗaya ya rube aka bar shi a cikin masu kyau yana cutar da su. Idan dankali ɗaya ya zama gura-gurbi aka bari a cikin masu kyau zai yi me? Idan kana da kres ɗin ƙoyi a cikin leda ɗaya ya fashe aka bari zai cutar da sauran. Kuma dukkan abu mai kyau aka bar mai muni a cikin yana shafansa. An haɗa maka abun buɗe baki lafiyayye, abun buɗe bakin kawai ka zo za ka sha kunu, shikenan sai yaro ya ɗiga bawali a ciki, kunun nan zai shawu? Zai wahala ya shawu. Ko da iyalanka da ta yi kunun ne sai ta zo gabanka sai ta yi kaki ta tofa, ai akwai matsala wajen shan kunun nan. Wanda yake bayyana maka dukkan abu mai kyau in ba a cire mai muni a cikinsa ba yana lalata shi. To shi sa nakan ce sai an cire gura-gurbi daga cikin kyakkyawa. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alai hatta yamiza al-khabitha tayyibi. Har sai Allah ya cire khabith, shine wannan gura-gurbi din daga ina? Mina tayyibu, daga wanda yake mai kyawu. Kuma sunnar Allah ne a duk inda ake yin akwai gura-gurbi sai an bambance shi. Allah ta'ala ka samu cikin masu kyau har ta ranar tashin kiyama. Allah ta'ala ka tabbatar da mu a cikin masu kyau har da za mu bar duniya, saboda babu hatsarin da ya wuce mutum yana cikin addini a tantance a yadda shi a matsayin wanda yake ba na kwarai ba. Ba fitina da ya kai irin wannan, ba fitina da ta kai wannan. Dan adam ba farkon ba ƙarshensa. Allah shi sa ƙarshenmu ya yi kyau. Hatta ya mizal khabitha mina tayyibi, sai an cire gura-gurbi daga cikin kyakkyawa. Arama za ka ba mu wani misali na aya ɗaya ko biyu akan yadda Allah yake cire gura-gurbi daga kyakkyawa? In akwai ayoyi misali ka ba mu ɗaya ko biyu ko uku. Ɗaya ko biyu ma ya isa saboda lokaci. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. Jazakumullahu khaira. Aran ma ba mu misalai guda biyu. Na farko cikin suratul Ma'ida, Allah ta'ala ya ce qul la yastawil khabithu wat tayyibu walau a'jabaka kathratul khabith fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun. Wannan zai zama cikin Ma'ida aya ta 100 ne ma daidai. Allah ta'ala ya ce annabi ka ce musu la yastawil khabithu wat tayyibu, gura gurbi da mai kyau ba za su taba zama daidai ba har abada. Walau a'jabaka kasratul khabith, duk yadda yawan gura gurbi ya burge ka wallahi bai zama ɗaya da mai kyau. Ɗaya kwakwara na kwarai da kai tarbiyya ya fi aihuwar yuyuyu da babu albarka. Ɗanka kwaya ɗaya ustazu mahaddacin ƙur'ani ya karanta electrical engineering ya fi 'ya'ya 30 da yake taron 'yan kidnappers ne da bandits. Yarka mace ɗaya ta zauna ta kare mutuncinta ka aurar da ita ya fi mutunci da ka haifi 'ya'ya 30 karuwai. Duk yawan khabith wallahi kwaya ɗaya na albarka ya fi shi. Nafila raka'a 2 don Allah ta fi raka'a 100 da aka yi ba don Allah ba. Sadakan naira 1000 don Allah ta fi sadakar biliyan 1 da ba don Allah aka yi ta ba. Sadakar dukiyar halal ta naira miliyan 1 ta fi sadakar haramun ta naira biliyan 1. Qul la yastawi al-khabith wa at-tayyib walau a'jabaka kathratul khabith. Tuwanka da miyan kuka a gida da wake
a yi buɗe baki da shi na halal ya fi a yanka kaji guda 1000 a yi buɗe baki da su na haramu. ɗan albashinka na naira 100,000 a wata na halal ya fi albashin miliyan 10 na haramu. Wannan duka babu kokwanto a kan haka. 100,000 ta fi miliyan 10 na haramu. Kai minimum wage ɗinka 70,000 naira ya fi abin da mutum zai je ya samu 70 miliyan na haramu. Ai kulla yastawil khabithu wa tayyib walau a'jabaka khasratul kabir. Dukkan yawan gurbi a wurin Allah kada ya burge ka. Wai kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara albarka. So albarkar ake dubawa ba yawan abu ba. A 'ya'ya mu nemi albarka, a dukiya mu nemi albarka, a ilimi mu nemi mai albarka, hatta a karatun addini mai albarka ake bukata, a karatun zamani mai albarka ake bukata. Duk abin da muke mu nemi mai albarka, mu bi hanyar Allah mu neme shi. Kada yawa ya burge mu. Yawan da zai burge mu shine yawan da aka yi shi don Allah a ta hanyar Allah. Amma yawan da ba na Allah bane ba abun sha'awa bane. Ko dukiya ce katta baka sha'awa sai dai in wanda kake ga ya tara ta hanyar Allah yake nema kuma a hanyar Allah yake kashewa. Amma dukiyar haramun a kashe a sabon Allah ba abun sha'awa bane. Allah ya ce duk yawan haramun kada ya burge ka, halal ya burge ka. Kuma Allah ya ce liyamizallahu al-khabitha min at-tayyib. Wannan zai zama cikin suratul anfal kenan aya ta 37. Allah ya ce yayi haka ne don ya bambance me gurbi daga cikin mai kyau. Okay, ayar ba ai cewa innal ladina amanu yunfiquna amwalahum innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabuna wal ladhina kafaru ila jahannama yuhsharuna liyamiza Allahu al-khabitha. Magana ta fi fitowa a haka. In ka hada da ta 36 da Allah ya ce innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabuna walladhina kafaru ila jahannama yuhsharuna sai yace liyamizallahu alkhabitha. Kaga ayar nan tana magana ta munafikai, waccan na magana akan kafirai. Su suna ciyar da dukiyarsu ne don su hana mutane fahimtar addini. Yanzu kudin da ake kashewa a duniya don a dishashe fahimtar addini ya ninka wanda ake kashewa don isar da addini din sama da sau 10,000. Yanzu in ka ɗauki media stations a duniya musamman na western world babban ajandarsu shine tanishin image ɗin addini. Babu wani abin da ake kaman wannan. A me da mai laifi marar laifin ya koma mai laifi. Yanzu ka duba da Allah abin da ke faruwa a Gaza kadai bai ishi ba wai addini ba, mai hankali da tausayi da Allah bai isa mu yi wa kanmu wa'azi a tsaye da wannan abu a duniya ba. Shekara 2 ana kashe yara ƙanana sama da mutum 40,000 abinda ba a taɓa yinsa ba a tarihin duniya, kuma duk duniya tana kallo. Kuma in ka biye wa BBC ko CNN sai ka ɗauka babu wani ma wai sai a ce maka wai waɗannan yara ƙanana su ne masu laifin. Wai yaro na tsumman goyo, yana tsumman goyo ga shi nan an jefa bom a kansa, kana ganin sa an ɓaɓɓalla gabansa sai a ce maka shi ne mai laifin. Allah ka tabbatar da adalci a bayan ƙasa. Ai abin da ke faruwa ba wai addini ne kadai a Gaza ba, insaniya kai humanity kadai na jikinmu ya isa ya sa mu yaƙi zalunci. Ba wai muna magana don ana kashe musulmai bane. A Gaza akwai kiristoti da yawa, akwai cocina da yawa da su ma ana kashe su. Mu fa a musulunci ba wai an kashe musulmi muke magana ba, ko kirista aka kashe ko ba yahude ko mara addini, in dai zalunci ne wallahi za mu ce zalunci ne. Ko mu faɗa a bayyana, wurin faɗa a bayyana, ko mu rubuta a nasiha mu tura mu ce abin da aka yi ba daidai bane a gyara. Saboda ba komai ake a bayyana ba a shari'a. Addini ya kantar da mu me ake bayyana me ake boyewa, ba kuma da ka za ka gaya mana me za mu bayyana me za mu boye ba, an rubuta a takardu mun san su. Amma ko wanda bai da addini aka zalunta muna magana kuma muna nasiha kuma muna gaya wanda ya wannan ba daidai ba ne. Don shi musulunci ba wai jinin musulmi kaɗai yake kariya ba, duk wani innocent mutum ko ba musulmi ba ne, addinin musulunci na kare jininsa. Don haka liyamizallahu al-khabitha min at-tayyib.
Allah yana yi ne don ya bambance khabith daga cikin at-tayyib. Allah ta'ala ka tabbatar da mu a cikin na kwarai, kuma mu dage da neman ƴaƴa na kwarai, dukiya ta kwarai, ilimi mai albarka, komai za mu yi na kwarai ne. In aiki za ka nema ka je ka yi aiki a wurin da ba sabon Allah ake yi ba, ka yi haƙuri ka nemi duk abin da za ka samu na halal ya fi mai yawa da yake ba na halal ba. Halal ita ce muhimmiya, ya shiga cikin wannan magana da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi cewa wa ma kana Allahu hatta ya miza al-khabitha min at-tayyib. Kalmar hatta ya miza ai at-tafsil ne, hatta yufassil bainal khabith wa at-tayyib aw hatta yufassilu al-khabitha min at-tayyib. Hatta ita ma da'iman lil ghaya ne, dole sai yayi wannan. Ita ma akwai an mudumara wujuban nema, ita ta sa nasaba akan yamiza din, hatta ay yamiza, amma an din wajibi ne ma aboye ta a larabci. Mafhum? Tayyib. Wa ma kana Allah bai kasance ba li yutiri'akum alal ghaibi, cewa zai riskar da ku akan gaibi. Allah ba zai nuna muku gaibi ba. Menene gaibi? Manyan abubuwa biyu ne a gaibi. Na farko, abinda mutum ya ɓoye a zuciyarsa gaibi ne, wanda ayar da wannan take magana. Yanzu da na zauna a nan wurin da na yi haka, akwai wanda zai gaya mu abinda na faɗa a zuciyata? A rama za ka yi faɗa? Akwai wanda zai canka? In ka canka ka gane bai zama gaibi ba, don ka amince canka ka yi. In na canki abu na yi predicting, na ce mai iya yiwa yau za a yi ruwa a dare, kuma aka yi bai zama gaibi ba, na ce mai iya yiwa ne, ba a tabbas na yi ba. In na ga hadiri na ce mai yiwa a yi ruwa, duka canka ne, ba wai na sani ba ne. Yanzu na ƙara shiru, sai na yi magana, me na faɗa? Ba wanda ya sani, to na ya zama gaibi ne. Na farkon cewa ne dukkanku Allah ya sa ku a aljanna. Na biyun kuma abin da na faɗa shine cewa ya Allah duk bukatunku a watan Ramadan ɗin nan Allah ya biya muku. Amma kaga alheri in nufe ku da shi, amma babu wanda ya gane. Babu wanda ya gane. To wannan na farko ana ce masa gaibi. To a wannan ayat tana nufin abin da munafukai suka ɓoye a zuciyarsu, Allah ne kaɗai yake iya riska na yaƙini, ba ɗan adam ne yake iya yi ba. Kuma munafukai sun fi kowa wahalar da musulmai, saboda in suka gamu da ku za su bayyana imani ne karara, in kuka rabu fa وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. جزاكم الله خيرا. ما يكاو آيات ما بمبكاتا با أما تاداتي 100%. Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Su wahalan da munafukai ke ba masu imani, in suka zo suka ce wallahi mun yi imani, ai wannan addini namu ne, dole fa a kare addini, kare fa addinin nan fa dole ne fa, ko jinin mu za mu rasa sai an kare, haka zai rika magana. Wa idza khalau ila shayatinihim, in suka koma wurin munafukai ko su ce wallahi mun je mun yaudare su. Shi munafuki bakinsa abin da ya faɗa daban, zuciyar daban. Wannan aya cikin Bakara aya ta 14. In kana so ka gane idan Allah yana magana akan munafukai a Qur'ani, Qur'ani ya fi tsanani kuma ya fi tsawaita magana. Ya fi tsanani kuma ya fi tsawaita magana. Yanzu ka ɗauki Tauba, mafiya yawa akan munafukai take magana. In ka ɗauki suratul munafiquna, suna da sura ta su ta kashin kansu. Suratul munafiquna manyan mutane, surar munafukai, sura sukutun da guda suke da shi. In ka dauke ta daga farko har karshe magana su ake, amma an ka je suratul mu'minuna daga ka wuce aya 11 nan na farko, alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun, an kammala, sauran an shiga wani labari, saboda siffar mu'minina da saukin gane a sallah ne, a zakka ne, a kaza ne. Amma munafukai idan qur'ani ya saki hanya ya hau kwalta ya fara magana a kan, sai kaga abun yanzu dauki misalin Bakara kadai. In ka dauki Bakara, zalikal kitabu la raiba fi hudal muttaqin, sai ulaika ala hudan min rabbihim ulaika humul muflihuna. Muminai kadai daga aya ta 2 zuwa ta 5 an kammala maganan muminai. Only aya 4 ne a farkon Bakara.
kafurai kuma aya ta 5 aya ta 6 da ta 7 innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun sai ce khatamallahu ala qulubihim daga aya ta 6 da ta 7 an kammala maganan waɗanda suka kafircewa Allah only aya 2 amma daga ka shiga aya ta 8 har ta 20 ba a daga kafa ba wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa ma hum yukhadi'una Allah وما يخدعون في قلوبهم فزادهم الله ولهم عذاب هكذا ايتي har aya ta 20 akan munafukai ake magana duk inda ka ga ba a zauna lafiya ba munafukai ne in akwai kwamitin masallaci kullun cikin rikici to wani munafuki ne ɗaya ko biyu hana kowa sakat in kwamitin kasuwa ne mutum ɗaya ne sai ya je can ya ce ya je can shi mai magana da saraha da sauki wanda idan ya zo taron zai ce ba mu yadda ba to shi yana da sauki amma wanda zai zo ce abin da aka yi daidai ne an yi yayi yana tashi sai kirawa na waya ba ka zo mitin ba ni ba abin da aka yi ban nutsu da shi ba to su matsalar su kenan kullum kai ai in ka zauna ka yi shugabanci za ka san munafuki ne ya dace da sunan nasa na hakika Allah ya samar suna daidai wa daida ai al'amarin munafukai in kuna kwamiti na MSS ko ɗalibai ne a makaranta munafuki ba zai bari ku zauna lafiya ba duk inda ka ji MSS a cikin rikici to wani munafuki ne ɗaya ko biyu kuma su abin da suka tsana a tona asiri daga ka ce za a kira mitin to ba zai zo mitin din ba kada abin da ya fada boye a fada kuma daga ana mitin zai fara kiran wani a waya ya kuke ci ba ku tashi ba ya me ake tattaunawa wai duk da masa kada a faɗi sunansa shi abokin gaba da ya fito a fili yana faɗa da ku yana da saukin al'amari duk wanda ya gan shi ya san makiyi ne daga ce wannan dai dan bai da adalcin magana shi makiyin suwa ne amma munafiki ba haka yake ba zai iya zuwa kusa da ku ba ku rika hoto da shi wani amma yana fita to zai kula muku bala'i Allah ka raba mu da aikin munafurci shi yasa ka duba yadda Qur'ani yake magana a kansu ai munafiki ne duk inda kaga ba a zauna lafiya ba haka ne kuma ba addini haka ne in ka je fada kaga ana rikici a fada akwai munafukai a ciki duk inda kaga ake yi akwai munafukai ɗaya ko biyu ya Allah ta'ala ka mana maganin su ka magance mana su a MSS ka magance mana su a kasuwanni ka magance mana su a fadodinmu na sarauta maganar da muka yi magana jiya a Kano mu yi ta addu'a Allah ta'ala ya nuna ƙarshen wannan jarrabawa din kuma Allah ta'ala kada ya ƙara jarraba mu a wani gari daga cikin garuruwan mu masu albarka musamman tutoti masu daraja irin tutar Shehu Usmanu da sauran magabatan mu na kwarai Allah ta'ala kada ka ƙara jarraba mu daga wannan ko a siyasa ne kaga ba a zauna lafiya ba akwai munafukai tsakani wani zai zo kus ya je can ya faɗa a boye kuma baya so a sani to yasa shi munafiki abinda bai so a tona asirinsa in ofis ne babu zama lafiya to akwai munafukai wani zai zo yana cikin union amma shi zai tafi gida ya samu oga muna shirya kaza akan ka sun ce ai kaza da kaza ma ba tare da su sai dai gobe za a yi meeting na union duk abin da kai zan gaya maka shine asali ka ji wata magana a Qur'ani ko baka jin larabci ka san Qur'ani ai magana yace muzabzabina baina zalika ita wannan jumla ba sai kana jin larabci ba kowane yare ne kaji an ce muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i ai kai ka san magana ba wannan ita ayar ba sai an yi tafsiri ba kawai muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i a batta kawai ka ji ta akan ka kai ka san magana ta yi magana Allah ka kare mu daga munafurci don haka shine wa ma kana Allahu li yarakum alal ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha Allah ba zai riskar da ku kusan zukatansu ba sai dai a cikin manzanni Allah yakan zaɓi wasu sai ilmantar da su abin da zai faru nan gaba gabanin ya faru kaga abu biyu ne na farko abin da ka ɓoye a zuciya ya zama ilimi ne na Allah na biyu al'amarin da ya zama gaba zai faru wannan ma ilimi ne na Allah amma Allah yakan iya riskar da shi zuwa ga manzanni ke sa fiyayyen halitta sai zai wani tafiya sai a ce karkaje saboda an shirya maka kaza da kaza da kaza
sai ya fasa. Kaga Allah ya ilmantar da shi, shine walakin Allah yajtabi min rusulihi mai yasha, yakan zaɓi manzanninsa sai ya gaya musu abin da zai faru a nan gaba gabanin ya faru. Mafhum? Tayyib. Aran ma kana da wata aya da za ta fassara mana wannan Qur'ani? Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa liman irtada إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا. سورة الجن آية 26-27 Allah ta'ala yake cewa alimul ghaibi, Allah ne masanin abin da ya buya, bai ilmantar da shi ga wani, sai ce illa man irtada min, sai dai wanda Allah ya yarda daga cikin manzanninsa. Wannan manzanni fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Allah yakan turo mala'iku gaba gare shi da baya gare shi su kare shi. Ashe Allah yana iya ilmantar da manzanninsa, annabawa da manzanni, abunda zai faru nan gaba gabanin ya faru, ba su suka sani ba, amma Allah ya sani, ya ilmantar da su. Shi yasa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa yakan ware sahabbai, sai ya kira wani ya keɓance shi da kaza, ya kira wani ya keɓance shi da kaza. A cikin majalisinsa akwai sahibu sirri rasulillah, ma'abocin sirrin manzon Allah. Wane ne? Huzaifa ibn al-Yaman, shine head of department din sanin alheri da sharri. Yace kanan nasu yas'aluna rasulullah anil khairi wa kuntu as'aluhu. Mutane suna tambayin manzon Allah alkhairi, ni kuma sharri nake tambaya. Ba wai zan na yi sharri ba, sai zan na kare kaina daga fadawa sharri. Manzon Allah sai ya kira Hudhaifa sai ya ce wane da wane munafukai ne, karka yadda da su. Hatta Umar bin al-Khattab akwai ran da ya tunkare shi ya ce Hudhaifa, don Allah ina cikin wanda manzon Allah ya ce maka ni munafiki ni munafiki ne. Hudhaifa ya ce, ya shiru ya ce don Allah, ya ce baka ciki, na rantse da Allah baka ciki, amma daga kai ba zan ƙara gaya wa kowa ba, don sirri aka bani. Shi ne sahibin sirri. Yanzu a nan yana nufin Hudhaifa ya fi Abubakar da Umar da Usman da Aliyu kenan radiyallahu anhum? Bai fi su ba. A cikin wannan Ibn al-Qayyim rahimahullah ya mai da wata ka'ida mashhuriya cewa annal mufaddal al-muqayyad la yastalzim an yakuna sababan ala tafdil ala al-mufaddal al-mutlaq. Wato dan an fifita ka da wata daraja kwaya daya ba ta zama kafi wani wanda ya fi ka sakakkiyar daraja gaba daya. Yanzu a nan a sanin sirri Hudhaifa ya fi kowane sahabi, amma wannan falala ce ƙayyadaddiya. Amma aka zo sakakkiyar falala, to anan ana maganan su as-siddiqul akbar, su ne as-sabiquna al-awwaluna, dattawan arziki. In ka ji ana irin dattawa bi ma'anar kalima, ba fa tsofi ba, irin dattawan arziki, shine dattijon arziki, baban dattijuwar arziki. Wato ko a majalisin sahabbai in ana ina dattawa suke irin dattawan arziki. La ilaha illallah. Wata miyar sai a makwabta, wallahi wata tafi makwabta. To irin Abubakar, Umar, Usman, Aliyu radiyallahu su ne irin dattawan nan. Wato ko a cikin sahabban su ne dattawan dattawa, wato su ne first class dattawa wanda kowa da su yake koyi. Bare kuma a wannan zamanin, kuma a haka ka bi a wannan zamanin ka zage su, ba abin da kai wa addini. A anguwarku ba a san wani aiki na alkhairi ɗaya da ka asasa ake amfanuwa ba, bare a garinku, bare a kasar. Amma ka iya commenting, wai ku critics ne, masharranta, wai shi wai critic, wai yana criticizing sahabbai. A matsayinka nawa? A matsayinka nawa? Allah shi samu wanye lafiya, Allah ka samu adamshin sahabbai. Iya nufin dan an baka wata falala muƙayyada ba ta nufin kafi wani mai falala sakakkiya. Mafhum? Wannan ka'ida ce muhimmiya. Yanzu aran ma'anan zai iya fin ka sanin Qur'ani, ya fi ka sanin sunna, ya fi ka sanin tafsiri, ya fi ka qira'at, ya fi ka iyalai, ya fi ka kaza da kaza, amma mai yiwa sai Allah ya baka haƙuri fiye da shi. So kaga akan babin haƙuri ka fi shi,
amma dan ka fi shi hakuri bai zama kuma ka fi shi a duk sauran abubuwa ba. Maybe yana da daraja fiye da kai a bangare da yawa, amma kai ma dai Allah baka wani abu guda ɗaya da kake tunkaho da shi da ka fi shi. Mafhum? Tayyib, wannan ka'ida ce muhimmiya. Shi yasa fiyayyen halitta yakan ce wa sahabbai radiyallahu anhum, sai ga ya Hudhaifa, wane da wane karka yadda da shi. In yace karka yadda da wane, ba munafiki ne to ya fita daga cikin me? Daga cikin sahabbai, shi ba sahabi bane. Bai zama sahabi ba daga lokacin. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana aiki da abin da ya bayyana ne har sai lokacin da Allah ya nuna masa. Kuma mu ma wannan ka'ida ne. A yanzu ba za mu zauna muna mutane ke wani fa ina ga munafiki ne. Ku kula da shi, wallahi hisabi ba namu bane. Mai karantarwa baya hisabi, kwata-kwata ba aikinmu ba ne. Yana cikin matsalar mu yanzu shine hisabi akan zukatan mutane. Wani magana kadai zai yi sai ka je ka fassara zuciyarsa da bai faɗa ba. Har muna iya zama a cikin mutane za kun da zana ya ce wane don Allah yake, wane ba don Allah yake ba. Wane ciyarwa ne don Allah ne, wane ba don Allah ba. Wane kira'arsa don Allah ne, wane ba don Allah ba ne. Wai dan adam shi yake zama ya faɗi zuciya. Kuma shi in kai magana ya ce shi ya san addini, amma yana iya fassara zukatan mutane. Manzon Allah san da kansa yake bayani, ya ce inni lam umar an anquba an qulubin nas wa an ashqa butunahum. Hadisi ne muttafaqun alaihi, gashi a Bukhari hadisi na 1064. Yace annabi yace ni ba a umurce ni na rika fasa cikin mutane ba, kuma ba a umurce ni na rika shiga zuciyarsu ina tuna me suka kulla ba. Me dalili? Al-akhadhu biz-zahir fallahu yatawalla sarair. Kana aiki da zahirin mutum ne, sirrinsa Allah ne ya sani. Amma kar mu yadda mu rika al-hukmu alal qulub, hukunci akan zukata. Hatta in social media nan ma akwai gyara. Sai mutum ya zauna yayi nasiha, bai kira sunan kowa ba, bai kira wani kaza ba, bai sifa da kowa, haka kawai sai wani yanke clip ɗinka sai sa hoton wani. Ta yaya shiga zuciyar kai sani? Idan abu ne mai kyau kace masu ciyarwa fi sabilillahi, sai dauko hoton wani mai ciyarwa a garin sai ya manna, anan yayi laifi? Bai yi ba, husnul zanni yake, kyakkyawan zato babu laifi. Wannan fata na gari lamiri ne. Amma hatsarin shine ana describing mutanen banza kuma ba a kira suna ba sai ka saka hoton wani. Duka wannan ana yi wa masu da'awa. Wata ran aka sa hoton wani sai gaban ka hankalinka ya tashi, don har kai maganar ka kammala ba ka ga hoton kowa a fiskar ka ba kowa a zuciyarka, kawai addini ka karantar ka tashi. Wani kuma sai shiga zuciyarka har ya fassara abin da kai zuciyar ma bata kulla ba. Mu daina haka. In ana alheri ne, kana ga wani ne aka siffata sai ka ga iya da alheri irin wannan sai ka saka, ba ni da matsala a fata na gari. Amma a siffar mutanen banza, mai iya yiwa mutumin da ka saka hoton nasa kake aibatawa, mai iya yiwa alkhairansa sun mafi naka kai baka sani ba. Mu muna aiki da zahiri ne, abin da ya buya ba ma hukunci a kai. In mutum ya kira suna sai ka ce ya kira sunan wani, in bai kira ba to ka takaita sa hoton a siffa ta mutanen kwarai inda ya faɗi alheri, amma sharri in ba a kira ba. Mu daina yin wannan. Muna haɗa wuri, mutane suna mai da harkar addini yanzu gaba ɗaya an mai da ita kamar harkar Real Madrid da Barcelona, El Clasico. Haka fa aka mai da abun. Su suna Barcelona, duk inda Madrid suke Allah ya sa a ci su. Wannan yana Madrid, duk inda Barcelona suke Allah ya sa kasu samu kowane kofi. Haka fa aka mai da harkar yanzu. Maimakon mu talakawa almajirai, idan malamai suna munakasha ilmiya, ka nitsu ka ƙara ilimi ka kwashi albarka. Sai yanzu aka mai da abun yadda ka san Barcelona da Real Madrid. Wani kuma mai da abin kamar jam'iyyar siyasa. Duk abin da wani ya faɗa malami ba mu tare da shi, duk alherin da ya faɗa sharri ne. Shi kuma namu duk kuskuren da ya alheri ne. Haba jama'a, ba haka ake addini ba. Wannan ba musulunci ba ne. Sai dai mu nemi sunan abin da muke so, amma ba addini ba ne haka. Addini ka ji hujjar kowa ka yi hukunci. Inda ka ga hujjar ta rudar da kai, dubu wanda ka fi nutsuwa da yawan iliminsa da tsoron Allahnsa da kwatantawansa bisa ga abin da ya bayyana gare ka, yi ta kalidanci da shi don kai ba malami ba ne. Ta kalidanci dan fodiyo ce baka da ilimi dole ka yi shi, amma wanda yake da ilimi ya bude sai ya duba karfin hujja, ba kowa zai iya duba hujja ba. Wani bai bambance aya da hadisi, in kai magana sai ya ce la'ifi ne, aya aka ja shi bai ma sani ba. Wani ma an kai larabci wallahi sai dauka hadisi ne. Yanzu kace kifa na biki min zikra habib wa manzili bi sikidil wa baina dukhuli, kana jan bait. Wannan waye wannan baitin? Imru'ul Qais ko a wannan littafi
yana cikin shu'ara'ul jahiliya ma ai. Wannan baitin an yi shi a magana mafi inganci tun fiyayyen halitta ba aiko shi ba. Akwai ɗan kan da wani sai ce Allahu akbar an ja nafsi, bai ma ce sai ce nafsi. To kaga wannan dole ya takalidanci da me, da wanda ya da tsoron Allahnsa da iliminsa. Walakin Allah ya ji tabi mai rusulihi mai yaha, sai ce fa aminu billahi wa rusuli, ku yi imani da Allah da manzanninsa. Imani da Allah da manzanninsa wajibi ne. Wa in tu'minu wa tattaqu, in kuka yi imani da takawa. Idan imani da takawa suka zo waje daya, zama imani shine bin Allah, takawa kuma nisantan sabon Allah. Falakum, kuna da ajirun azim, lada mai girma shine aljanna. Duk wanda ya imani ya bi manzannin Allah, ya bi Allah ya nisanci sabon Allah, mako masa aljanna. Ni da ku Allah ya kai mu aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والله تعالى أعلم.